an ba da labarin wani malami, babban malami, ana ce da shi wai Shehu Jaha, qissatu Juha ake cewa. Shehu Jaha in yazo malami ne, dalibai dubu nawa a gabansa, ga rawani, ga alkyabba, ga kaza ga kaza, karatu ayi kaza. In yazo a rako shi mutum kaza suke rako shi zai zo gida, amma da sun zo ana zuwa kofar gida shi kadai yake shiga gida. To yana da wata mata Shehu Jahannam bata kyauta mana ba wallahi. Kaji wala ya fara dariya tun yanzu saboda ya san labarin da za a faɗa. To kan wacce ta yi dariya a cikin ku zan faɗa, kowa ta rufe bakinta. Matar Shehu Jaha ta fito za ta tare shi, duk yan rakiya almajirai sun tsaya a sauran kofar gida. Dama abin da ya faru, wani almajirin sai turo wata rana sai ya ce kaza kaza, sai ji matar tana cewa kaza, ce kai da Allah ka natsu, faɗa abin da zaka faɗa, ku ne kuke ganin sa a haka, mu kuma mata yanda muke ganin sa daban ne. Ke malam din zaki ce kaza kaza? Ta ce to ka zo ka shigo gidana wata rana ka makale a wuri kaza ka ga malam din naka yanda nake yi da shi. Duk wani malami da kake gani kaga yadda matarsa take gigita shi a cikin gida. Na ce kara dariya, ai shiru. Almajirin Shehu Jaha ya shigo gida ya dan makale, matar ta boye shi. Wannan yana malamai suna faɗan sa a babin makircin mace. Allah ka tsare mu. Shi yasa Qur'ani yace inna kaida kunna azim. Ai kaidin mata da makircin su mai girma ne. Ta boye almajirin Shehu Jaha a wani guri. Shehu Jaha yana zuwa da rawanin sa da babbar riga da alkyabba. Daga nesa tace tace cire rawanin. Sai Shehu Jaha ya cire, ta ce ajiye alkyabbar. Sai Shehu Jaha ya ce abin, ta ce so nake ka zo kana rawa ka kana haka wallahi ana ba da labari haka. Shehu Jaha ya cire babbar riga, ya cire rawani, ya cire alkyabba. Sai ta ce yau da rawa za ka zo. Ita ta taho tana haka yana haka har sai suka haɗe gaba ɗaya. Amma fa babban malami ne a waje. Wannan malamai suke cewa tab ai lalle mata dole su zama masu sirri. Idan mace bata rufe asirin mijinta ba, asirin wa za ta rufa? Wata ta ce, ita ma ta Shehu Jaha din a kissa ake faɗa, sai take cewa yanda yake zuwa muku a haka, mu kuma ba haka yake zuwa mana ba. To yanzu dan Allah wannan kadai bai isa ya sa mace ta kiyaye asirin mijinta ba? Wannan almajiri ya tafi yana inna lillahi wa inna ilaihi. Ashe malam haka yake? To malam ba laifi yayi ba. Ai ana son malam dama ya kyautata wa matarsa ko ya faranta wa matarsa, saboda mata suna zaman gida dole a yi musu abin da za a ɗauke musu kewa. Shi yasa aka ce annabi yana tsere. Ai ba laifi bane dan Shehu Jaha yayi wannan. Manzon Allah da kansa, Nana Aisha tace muna rugawa da gudu a gida, a waje yake yi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tace da ita da manzon Allah suna ina irin tsere da ake dinnan, sai su ruga da gudu. Tace wani lokacin in tsere shi, wani lokacin ya tsere ni, har sai lokacin da girma ya kama ni nayi kiba, inji Nana Aisha, sai nazo kuma yana wuce ni. Amma da lokacin ina yarinya karama, farkon zuwa ta ina budurwa, inji Aisha, tace fut nake wuce annabi, muna rugawa kawai zan tafi in bashi. Amma ita ma da ta zauna ta miƙe kafa, ta zauna girma ya kama ta, shekaru ya fara zuwa, sai kuma annabin ya zo yana wuce ta. To ashe mai gida yana yin wasanni a gidansa da shi da matarsa. Idan Allah ya jarrabe ki da miji, busasshen miji ke kasashe, to sai dai mu ce la haula wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Karki yadda ki sabarwa kanki da rayuwa ta kunci a gida. Dole ne duk abin da mai gidanki yake yi ya saman miki lokaci da za ku zauna a gida. Ce za ake son gida yalwatacce. Amma irin matsatsun gidan nan ba su da daɗin sha'ani. Ku samu gida mai faɗi da in ta kama za a ruga da gudu a yi ta guje-guje. Kwarai kuwa akwai matar da aka ce suna basketball da volleyball a gidanta da mai gidanta, yan tsaye gumi suka kawo, yanzu wannan ya halatta? Na ce halacci kai, har da ƙari ma. Ba basketball ba ko football ne, wallahi in mai gida ya ce zai raba kwallo da shi da matansa guda 3 ko 4, halal wallahi. Su zauna a gida su yi guje-gujen su, yayi gumi sharkaf, ya fi yaje fita bakin titi yaje yana gulmace ko ma aje a zugu